أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، يقول جل وعلا: ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم. وأنت ساتن ديغا بات منسى، يعني إن الذين ينادونك من وراء الهجرات أكثرهم لا يأكلون. للي وأن سكي سيا وباين جدا دجي شنا قوالا مكا كرا مفيا ينسباس دهان كالي نكما ألا يناتي. ولو أنهم صبروا، Allah madaukakin sarki yace da dai sun yi hakuri hatta ta khruja ilaihim lakana khairan lahum, har sai da suka fito zuwa gare su da dai yafi musu alkhairi, wallahu ghafurur rahim. Kuma da dai sun zo sun tuba bisa ga izgili da suka aikata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rashin ladabi, to da Allah ya yahe musu, dan shi mai karban tuba ne, rahimun kuma mai tausayi ne. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah yana kira ga waɗanda suka yi imani. In sha'akum fasikum binaba'in fatabayyanu, indai wani mutum ya zo muku wanda ba ku da fika kan shi, zai iya muku ƙarya, kamar ba ku da cikakken yarda a kan wannan mutum, to ku bi diddigin wannan zance. In ya kawo muku wannan zance, an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, danga ku shi ku afka ma wani mutane a kan jahilci, sannan daga baya ku koma kuna nadama abin da kuka aikata. Wannan aya ta sauka ne a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wani sahabi a wani guri don ya amso zakka, raba ma talakawa. Wannan mutumin, mutanen da aka tura shi a gurin su, ya zama akwai kiyayya tsakanin su tun lokacin jahiliya. Da suka taso, sai azan sun taso ne za su kashe shi. Da ya shiko da gudu, sai zo ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai sun ki su ba da zakka, sun hana su ba da zakka. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya, in ja'akum fasikun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shirya yaki, za a je a yake su. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya. Da wannan aya bata sauka ba, da an je an afka musu, an je an yake su bisa ga jahilci. Sai daga baya in an gane kan magana, a koma ana nadama. To shi yasa Allah ya saukar da wannan aya. Kuma ko a yanzu so da dama irin wannan abubuwa suna faruwa, kenan mu kiyaye. Idan wani mutum ya zo mana da wani zance wanda sai iya sa kiyayya tsakaninka da waɗansu wanda aka kama wannan zancen, daga ka bi diddigin wannan zance don ka samu lafiya. Ka kama mutane da jahilci suna a ranka, ko kuma har wani menene ake cewa, har wani abu ya shiga tsakaninku mara daɗi, kenan ka bi diddigin zancen ka, shi yanda ake, ka samu gaskiyar magana. Wa'alamu anna fikum rasulallah, ku sani cewa lalle manzon Allah yana tare da ku. Fa la yuti'ukum fi kathirin min al'amri la'anitum, da dai a ce yayi muku biyayya ne a cikin al'amura da yawa, la'anitum da kun kasa, da ba ku iyawa. Walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum, da dai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai muku biyayya ne so da dama a cikin al'amuran ku, da kun kasa bisa ga zantutuka da kuke dauka kuna kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da abin yayi muku nauyi. Walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman, sai dai Allah ya soye muku imani. Wa zayyanahu fi qulubikum, ya sanya shi ya zama ado a zukatanku. Wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuq wal-isyan, ya sanya kuka kyamaci kafirci da fisq, da wanga fasikanci, da sabon Allah. Ulaika humur rashidun, wanda aka sifanta da wannan sifofi sune wanda suke bisa hanya madaidaiciya, sune shiryayyu, sune wanda suke bisa hanya ta daidai. Fadlan min Allah wa ni'ma, wannan fadala ce daga Allah kuma da ni'ima. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne akan komai, kuma gwani ne a cikin abubuwan da ya tsara da ayyukan shi. Nan muke ce muku subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai wani sati idan Allah ya nuna mana, insha Allah. محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن.